ubangiji ya taimake mu Allah ka ba mu sa'a kuma da kuka ce za ku taimaka mu Allah ya taimake mu Allah ya taimake mu gaba daya Allah ya saka da alheri nagode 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 so she's just praying for us and praying that God will bless us enough to help her okay and everyone here. Okay nagode.